Inna yabon sunan Yesu shine mai cetona cikin duniya duka babu kamar sa. Zunubai na masu yawa ya yafe mani duk har ya sarkake ni cikin jininsa. Wahala ko ta zo ne ko daɗi nake ji sai sani yana nan tare da ni. Shi har abada. Wahala ko ta zo ne ko daɗi nake ji sai sani yana nan tare da ni. Yesu ne ya bani ko shi ne mai nasara ba zan rabu ba da shi har abada. Shaiɗan ya kan jarabce ni amma idan na shi har abada. Ko duniya duk ta gini ba zan ji tsoro ba sai in ci gaba a cikin hanyarsa. Yesu ne ya bani ko shi ne mai nasara ba zan rabu ba da shi har abada. Akwai sunan nan mai kamarsa, wato sunan Ubangiji begen duka masu bin sunana. Yesu ne sunansa
ubangijinki lallai ya fi komai kyau. Randa ya tafi ya baka aiki, wanda za ka dinga yi, ko ka yi aikinsa da aminci, aikinsa da ko ka aminci. bata lokaci. Hallelujah. Sai dai ka tabbata ka yi shiri ko an kira ka yanzu, domin ka sadu da Ubangiji, lallai ya fi komai kyau. Randa kama yarda talent na Ku yi shiri jama'a. bawan kirki za ya ce, shiga ka huta a cikin Hallelujah, hallelujah. gida, ko kai mugun bawa ne. Sai dai ka tabbata ka yi shiri ko an kira ka yanzu, domin ka sadu da Ubangiji, lallai ya fi komai kyau. Hallelujah. Ya Uba na cikin
Yesu kai ne dutsen cetona, babu wani kama da kai. Sama Yesu dutsen cetona, kai ne dutsen